abinda nake so na dan faɗa wani sirri ne, idan kin aminta ni da ke soyayya ce. Abinda nake so na dan faɗa wani sirri ne, idan har ka aminta ni da kai soyayya ce. Abinda nake so na dan faɗa wani sirri ne, idan har kin aminta ni da ke soyayya ce. Kusanci na ni da ke kamar yaya ne, idan kin aminta ni da ke ɗaya ne. Zan so mi wasa tamkar a ce yara ne, bukatun mu da ni da ke su zam daidai ne. Ko da ra'ayina da naki ma duk ɗaya ne, zancen ai mana farraga da ke wasa ne. Kin zama hasken farin wata alƙiblata, duk mai sanya jarike a kai na yi wauta. Baitin alkawarin mini da ke nanata, kin san rayuwar mini da ke zan alkinta. Idan har na rasa hakiki sani sai makabarta, zan zama bitimi wanda za a sanya dokin kara.